bukata na farko fa nutsuwa ake so tare da biyan bukata. Shi kuma abin da ake so shine ga abubuwan da suka lissafa wanda namiji in ya rike su da izinin Allah duk wannan matsalan ya rabu da su. Kun san me ya kamata namiji yi? Shine kullum ka samu kankana. Ban san ka tsadan garin nan ba. Ya na naira 100 yake? Me kyau fa. Ina irin yankan nan na irin na Abuja. Muna maganan kankana wanda ya amsa sunan kankana. Ba naira 100 ko 200? To, kuna ji? Karka nemi wannan karamin kwallon. Domin shi bai zama kankanan ba. In ka samu na naira 100, sai ka samu ɗanyen citta babba guda ɗaya. Sai a kankara bayan kankanan, sai a kankara cittan. Da cittan da tafannuwan sai a yanka su, sai a haɗa su, a niƙa su gaba ɗaya, sai a matsa ruwan. In baka da diabetes ka sa zuma. In kana diabetes, in baka diabetes ka sa zuma. Wallahi idan mutum ya ɗauki wannan hanyar, ya yi sati 4 yana sha, in abin ya zauna a jikinsa ko ya yi wata bai sha ba yana nan a jikinsa. Ko kuma ka dinga tafasa, don maza mafi yawa sanyi ne ke damun mutane. Ko kuma ka tafasa ganyen gwanda da citta da tafannuwa da ɓawon kankana fa. Wallahi shi ma ana samun nasara, fitsarinka kamar man gyaɗa. To za ku iya sha da mace. Yara ƙanana kuma in ana so a musu magani, duk gidanka a kuɓuta daga cutar sanyi, a samo kaman kankanan. Kaman irin wannan wanda kuka ce na ƙwallon, a samu kaman ƙwallo madaidaici guda ɗaya, a samo tsamiya kaman guda 8. Yanzu muna maganan fa matarka ɗaya 'ya'yanka guda 4. Tsamiyan a samo kaman guda 8 ko 10. Sai a samo citta kaman guda 3, tafannuwa kaman guda 4. Ganyen mangoro a samo kaman guda 20. Ganyen gwanda a samo kaɗan madaidaici. Sai albasa rabi. Sai a zuba ruwa wanda ya kai kaman fiye wata guda 10. Sai a ɗora a tukunya. Sai ya kai minti 30 sai a tace. To duk magidanci da iyalansa suna sha, in dai matsalar sanyin mara ne, in Allah ya da an rabu da shi.